Top 5 best movies in the 1st January of 2025. Jama'a assalamu alaikum. Zafafan fina-finai guda 5 wanda babu sama da su a wannan shekara ta 2025. Fim na farko shine fim mai suna Wutar Ƙira da fim number 1 is Wutar Ƙira. Fim ɗin ya yi matuƙar kyau sosai da sosai na Dr. Shibara Kumar ne. Fim ɗin nan ya yi matuƙar kyau kuma za ku ji daɗinsa. Kamar yadda kuke gani wannan actor ɗin ya iya fim sosai da sosai, ya kawo muku fina-finai sosai da sosai, ya iya fim dai ba a magana. Bayan nan a fim na biyu muna da fim mai suna Fagen Yaƙi. Shi ma wannan fim ɗin ya yi matuƙar kyau daga kamfanin Mega yake, ya yi kyau sosai da sosai. Bayan nan akwai fim mai suna Ungulu. Wannan fim ɗin ko ba a faɗa ma daga jin sunan shi ka san dole ne ya yi matuƙar kyau. Fim ne da ake bincike da kuma cakwakiya sosai da sosai. Bayan nan akwai fim mai suna Walƙiya. Wannan fim ɗin shi ma ya yi matuƙar kyau, fim ne na bincike na wani jarumi. Bayan nan akwai fim mai suna Ƙulli. Shi ma wannan fim ɗin ya yi matuƙar kyau, in dai magana ce ta ƙulla sharri da kuma waɗansu abubuwa na cakwakiya ba a magana a cikin wannan fim ɗin. Bayan nan akwai fim mai suna Hatsari. Shi ma fim ne na musamman daga kamfanin Sultan. Fim na ƙarshe daga kamfanin Yusuf Zamani shi ma fim ne na Dr. Shibara Kumar kamar yadda kuke gani Uban Tafiya. Wannan fim ɗin ya yi matuƙar kyau duk da ba sabo ba ne, an ɗaure shi ne an ƙara kawo muku, amma ya yi matuƙar kyau. Duk wanda bai kalli wannan fim ɗin ba mai suna Uban Tafiya ya je ya neme shi kuma ya kalla, zai ji daɗinsa. Mun gode sosai da sosai da kasancewa da mu. Wannan shi ne ƙarshen bidiyon mu na yau. Mun gode.